farko zai yi ma Allah godiya da yake ya guda mana wagga rana da yake wa rana ce ta farin ciki gare mu da mun kai wanga aiki mun kai shi lahiya mun kare lahiya. Na farko zan kai godiya ta ga shugaban ƙasarmu Muhammadu Bazoum dangance da irin kokarin da ya yi mana na wata babbar ziyara da kamun nan ga ita ƙara ba mu ƙarfin gwiwa muka tsaye mun kai wanga aiki ko mun kai shi lahiya mun kare lahiya. Kuma wanga aiki da kuma wanga an yi nan ga aiki ne wanda shike yan Nijar ne sun kai 100%, babu wani wanda aka ɗauka da wata ƙasa aka kawo shi aiki nan. Kenan sai mu ce mun gode ma Allah ya guda mu ga rana. Kuma na kan godiyan mu ga minister na interior da ya kama mu cikin wanga aiki da mun kai. Alhamdulillah shi ma kama da ziyara ba so ɗaya ba so biyu ba tare shi mun fara an mun kare tare da shi sai mu ce mun gode masa Allah ya saka mu da alheri. Kuma abin da kaso an kwatanta muku nan ku gane wanga abu da kun ga an kai nan ga aikin da kun ga an yi nan ga yan Nijar ne yara ne ƙananan John an ka ɗauka an ka koya musu aiki mun ka ware su mun ka kai su an ka koya musu aiki sosai da sosai sun ka yawan ga aiki saboda muna kishin yaran mu matasa nan da gaba duk wani aiki da za a yi nan ga Nijar ba sai an nemo wata ƙasa ba ta saka tayi mun shi kun ku yau ku yi journalist yau ku gane kuke ba jawo ba kenan kun ga abin da an kai kowa zaka dangane ga baki maka an ce Nijeriya ne suka yi 100% zai calalle Nijar ko an ci gaba tun da ashe an sami 'yan ƙasa da suke sai ƙasa wanda suke suna iya shi irin wanga aiki cikin ƙasa ba tare da an nemo ta 'yan kwangila na wata ƙasar waje ba sun zuka su yi mun wanga aiki. Don haka sai in ce kuma an gode muku kwarai dangance da irin wanga kokari kun ka zaka kun ka zo kun ka saurare mu kun ga aikin da mun kai shi ma yau kuna idan ƙasa kuna duk abin da aka ce ƙasa wanda yayi kun sani wanda bai yi ba kuma kun sani. Yau ina ga duk wanda ya zo nan ga ya ga aikin da an kai kuma yau in ya ga gaba zai ba labari aikin da an kai kuma aikin mun shi lahiya mun kaji lahiya sai mun gode muku